Ranka da Assalamu alaikum. Wa alaika assalam. Da fatan kawon lafiya. Lafiya. Ya aiki ya jama'a. Alhamdulillah alhamdulillah. Madalla. Harkoki. Alhamdulillah. Wato ranka da ƙara na kawo. Okay. Ƙaran wannan ban Allah na kawo. Ina wannan gonar ta gangaren nan. Okay. Gona ta gangare. Nan ta gangare. Yes. To wannan gonar da yake ji da gani. Wannan ban Allah ya mun ta'adi ya zuba mun shanu su duk sun cinye gona. Subhanallah subhanallah. To shi yasa na kawo shi ƙara. Da haka abi mu haƙƙina. Ba zan yadda ba. Hatara ne. Hatara Allah ya zamanin ka. Hatara ne. So ka gan shi ne idanunka? Ido na rai ai na ganshi. Gashi na ai ba ƙarya na masa ba. Bawan Allah ka ji tsoron Allah. A gonar ka gani ko kuma a hanya ka gani. To in ban ji tsoron Allah ba tsoron ka zan ji ne? Ai kai ka samun dabbobin na ganka da ido na. Ka same ni cikin gonar ka? Na yi ƙwarai kwa. Hanya ka same ni. Dan fulani dakata. Shanunka ne a ciki. Dan fulani dakata. Kai ma malam Suraji ka dakata. Shanunsa ne shi ya Ya zama. hakuri mana. In an kawo ƙara irin wannan ba daga zuciya sama. Na tsaya fahimce ka kai mun bayani yadda ya kamata. To kana mun bayani. Dan fulani kai kuma ya zaka tsallako gonar da ba taka ba ka ce zaka yi bayani. Na baka dama? Kai kuskure. A kiyaye. Hatara. A kiyaye. Wassalamu ba salamu. Ci gaba da bayaninka. To ranka da shine na kawo ƙara domin a bi mu haƙƙina. To, ita dai shari'a dai ji Hausawa suke cewa saɓanin hankali. Ta ya aka yi ka gane shi ya maka waye shaidarka? Ranka da ni na ganshi da idona. Da idona na ganshi gahi na ai Idanunka ka da gani. idona na ganshi. Dan fulani, Ranka dade. an yi haka ko ba yi haka ba? Ranka dade ba ai haka ba ka tambaye shi tsakaninsa da Allah bawan Allah ka faɗi tsakaninka da Allah a cikin gona ka ganni ka ga shanuna a cikin gona ko kuma ka ganni akan hanya A cikin gona na ganka. In ba kai bane to waye? Kai na gani a cikin gona kana kiwo a cikin Ka gona. same ni cikin gona? Na same ka a ciki. Mun yi magana da kai a cikin gona? To a ina na ganka. Me ya kai ka wajen gona in dai ba kai ka mun tarin ba. To amma ai ba a cikin gona. Kai A cikin gona a shanuka da na gada ciki. Allah ya taimake ka. Wannan wani irin fitina ne haka? Allah ta zama ka Allah ta Ya za a yi ku kawo ƙara sasanto ku zo kuna yi na hayaniya? Kun kawo shari'an nan gurina kuma ina kokarin in sasanta ku. Ko da kanku za ku yi sasanto ne. Sai in tashi in bar muku kujerar ku je ku. Hatara. Me haka ba ku ganin kokarin da gwamnati take yin akan tsakanin Hausawa da Fulani domin a samu sahihin zaman lafiya? Amma ya za a kan dan wannan abu kalilan ku zo kai Suraja malam Suraja da kake jan musalla ka zo ka samu dan Fulani ku zo kuna wannan kai ma dan Fulani da kake shigar da mu cikin mutanenka muke masaba da su zaman lafiya ka zo kana yin irin wannan hayaniyar kaga ba daidai bane